الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى الطيبين الطاهرين. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ST Press TV a cikin shirin namu na goron Juma'a. A yau a cikin shirin namu za mu dan jawo hankali ne akan kyawawan ɗabi'u, wanda kyawawan ɗabi'u wasu abu ne waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ga dukkan musulmi ya zama yana da su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa kyawawan ɗabi'u, wanda Allah ta'ala da kansa yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa innaka la'ala khuluqin azim, ya rasulullah lalle kana kan kyawawan ɗabi'u, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aidan ya ce mafi yawa al'ummar shi abinda za su shiga aljanna da shi su ne kyawawan ɗabi'u da jin tsoron Allah, ma'ana jin tsoron Allah da kuma kyawawan ɗabi'u shi ne abinda mafi yawan al'umma annabi za su shiga aljanna da shi, wanda kyawawan ɗabi'u da su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ya fi dukkan halitta, wanda hatta maƙiya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasa yadda za su yi da annabi, saboda ne annabi yana da kyawawan ɗabi'u. Kamar yadda akan kawo mafi a kissa cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin yana farkon da awashi, akwai wata tsohuwa wacce ya ɗauko mata kaya, ya ga tana ɗaukar kaya sai ya ɗauko mata sai ya kawo har gidanta, sai take cewa to yaro ba abin da zan baka amma zan maka nasiha cewa akwai wani na nan wanda ya bayyana yana raba iyaye da 'ya'yansu, don haka kada ka bi shi. Sai bayan ta gama sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ai ni ne wannan. Ta ce kai ne wannan? Sai ce ni ne. Sai take cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda kyakkyawan ɗabi'a da ya nuna mata na ɗauko mata kaya a matsayinta na tsohuwa har ya kawo mata gida. To kaga ta ga kyawun ɗabi'un annabi kenan. Sannan wata rana Imam Hassan alaihi salam shi ma an ce akwai wanda ya zo gurin shi ya cici mutuncin shi, ya gaggaya mai maganganu. Shi kenan Imam bai ce mai komai ba, sai Imam Hassan alaihi salam ya ce masahaban shi kusan mu je gidan shi, wannan da ya zo min wannan abu ko ga abin da zan mai. Da suka ji sai Imam Hassan alaihi salam yake cewa idan abin da ka faɗi gaskiya ne a kaina ina aikatawa to Allah ya yafe mu, idan kuma ƙarya kai mun to kai kuma Allah ya yafe maka. Sai Imam ya ɗauki wasu kuɗaɗe ya bashi, sai wancan yake cewa lallai na yadda kai ɗan manzon Allah ne, saboda ku ba ku rama cuta da cuta, kuna saka alkhairi in an muku cuta kuna maida shi da alkhairi. So kaga yana da kyau ya zama mu ma mabiya annabi da ahlul baiti masalan ya zama muna da kyakkyawan ɗabi'a ta yadda da abin da aka yi maka na cutarwa su kai ka maida shi da alkhairi, ka zama mai haƙuri, yafiya, riƙon amana, gaskiya da dukkan sauran kyawawan ɗabi'u, wanda kuma da su ne hatta maƙiyinka zai kasa yin nasara a kanka, kuma da su ne ake mai da maƙiyi ya zama masoyi. Da fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata kyawawan ɗabi'u, kuma Allah ta'ala ya ƙara mana soyayya annabi da iyalin gidansa. A nan za mu taƙaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.